bari mu ji labaran duniya. A cikin shirin za a ji cewa yayin da ake cikin yanayin zaman rashin tabbas a jamhuriyar Nijar bayan sojoji sun tsare shugaba Muhammad Bazoum da iyalansa tun safiyar wannan Laraba dubban 'yan kasar sun gudanar da zanga-zanga. Ana yi makasan mutacin tsibirin zaman lahiya wani kyakya butu za ya tsawo ya ce mana ne ga mana hannu a koko baya ba mu yarda. Kalu inna ke faruwa? Tsakari. Me aka yi kuma ta tsari? Abinda muka ji tun muna 'yan dagullai yau gashi ya tabbata Nijar. Wallahi an waye gari yau da ku. Me ke faruwa? Kwana shugaban kasa babu shiga babu fita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ina wada miki. Inna lillahi. Yanzu fa shikenan hukuma ya tabbata zai. Tunda an tsare shugaban kasa babu wani abin ga. Inna lillahi. To ni ɗan uwa ta da ke can fa. A ɗan uwan ki. Suna bana ga sanje suna can. Ki kwantar da hankalinki ga labarin da Nijar. Kamar sun ce dai babu abin da zai faruwa na kashe-kashe amma kuma mu mun sani ba a ku irin haka nan a zauna lahiya don wallahi yadda mutanen Nijar ga son Bazoum Muhammadu Bazoum ba karamin so suka yi ba har muna 'yan Najeriya kuma mu ba mu goyon bayan ga abuwan lahiya wallahi ba mu goyon bayan assalamu alaikum amma alaikum assalam assalamu alaikum amma alaikum assalam kwara hallo ya akai kaka ake ciki lafiya kalau ya gari ya muka ji da wannan jimami ka awai kai ma ka ji yo ai na to ne amma albishir wallahi ni ma yanzu ga na to ina kunna BBC Hausa bari malo bari ji abin nan wallahi ban ji dadi ba malo duk wani dan Nijar da ka sani yau an waye gari a Najeriya ya kasa kasa komai ba dan komai ba saboda wannan abu da yake faruwa a kasar Nijar wanda aka yi wa Bazoum kuma abin nan duniya rankata kaf shin wai kai ba ka ji dadi ne ba mutum ne fa na mutane na rantsa da Allah shugaban kasa ne adali yanzu ina kake gani yanzu munin da kake gani duk wani abu da za a yi inda ya game da kasar Nijar ce nan fa yanzu mu ma nan fa an dukufa addu'a saboda da mu da su Hassan ne da Hussein haka take kuma ka san an ce addu'a makamin mumin dan muka da kofa mun ka dage mun kai ta addu'a sai yanzu Allah ya kawo mu da sauki ka san abin da ya faru da Nijar ka san zai iya sabu faruwa da wallahi na yarda da magana duk abin da ya faru da Nijar wallahi shi na iya faruwa da Najeriya to kaga dole ne mu dage da addu'a mu taya su ya tsaya su ma can din Allah ya kawo karshe ne yanzu na ji an ce ga masallatai can ana ta addu'a a nan Najeriya eh mana da yau nan din fa a to dole ke ki hankuri yanzu kaga ta damu wai saboda a'a wanta da addu'a a'a ba magana tafiya dan ba boda to ka gani ki hankuri sai komai ya lafa ba ta ba hanya ba yabo ana ba sai ka ce hankali ake bude boda ba eh mu nan corona ba ta zo ba duk ba a rufe bodojin ba haka take ina malo gani mu ma tashi zame mu tafi masallaci mu je mi alwala ayi addu'o'in nan da mu saboda mu da 'yan Nijar tsakani ga Allah abin da ya shahe su ya shahe wallahi gaskiya magana ka doce ta duk abin da ya shahe Nijar wallahi ya shahe mu Allah na roƙe ka wanda ya sanadiyar wannan ku ubangiji Allah ka mai da shi kunkuru amen Allah na roƙe ka wanda ya sanadiyar ku ubangiji Allah ka mai da bayan shagada amen har mu rika wucewa Allah duk wanda ya sa hannu wanda mai aka yi shawara da shi aka ce eh an ta yi a yi ma Nijar ku Allah yi mai kashe takalmin talaka amen Allah yi mai kashe rigar talaka eh addu'a ake musu kuma na in ka tsaya ka duba eh ina malo gani me zai hana yanzu tunda kaga dai duk wani dan adam da yake kasar nan mai fita sai ya fita zai nemo abin da zai ci wallahi tallahi yanzu an rikita kasar ba wani ba fita ba shige ba fita to wai ma ba abin da Muhammadu Bazoum din ga kokarin yi kenan ba ya ga cewa ya sa talakawan Nijar cikin wadata da jin dadin rayuwa shi sa an ka dakile shi ai ka san nagari fa ba su bari ne to abin da nika so in faɗi kenan hallo gani mu tayi masallatai mu ma ai addu'a dan naji an ce ana can ana taya su da addu'a a masallaci mu tayi mu taya su mu ma yanzu a jan radio ga mu je mi alwala mu tayi masallaci mu ma ai addu'a ka da wallahi haka ma da wallahi zaunar da Nijar lahiya amen amen